ina gaji a gida ya kaki. Alhamdulillah wallahi. Madalla. To ana wani bocho mun ga wani film ɗinka ne ya burge mu wallahi. Ka ce ka yi hada Tony Bomb. To za mu shigo Kano. Ka san mun kai hari da gidan sarki. To sarki ya zazzage mu na Kano. Za mu ci burobansa. Amma tun da kai ka yi hada Tony Bomb. Don ana da wannan za mu zo sai mu hada da baki da kai. Kana jina? Na'am. Baka ni Bosho na ce za mu zo Kano mu same ka za mu hada Atomic Bomb tun da ka ce kaya da Atomic Bomb za mu je mu kai gidan sarki. Ni wallahi ban taba sanin wannan abu billahi. Wallahi talabijin wallahi fim din kana gani ta a sabbita wallahi mun samu gani da sai kau. Amir namu wallahi ya saya ka ya gani ni ma na gani wallahi kai ne. Dan burau banka kai ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa ranka da idan na taba sanin ma ci Allah ina albarka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. To kuna kokoyon mu ne. Ku yan wasa Hausa kuna kokoyon mu ne. Kuna kokoyon mu ne. Yan wasa Hausa. Boko Haram ne. Boko Haram ne. Kuma muka ce yanzu a hansuri na ta. Ku kabara ya ji. La haula wala ko ya wasa Hausa ba za mu kace ku ba amma ka ce ka yi hada Atomic Bomb zaka tona mana asiri kenan yadda muna yi kenan zaka tona mana asiri idan na iya Allah kina albarka billahi la ilaha illa huwa ban yawa billahi la ilaha illa huwa kaga dai musulmi ne bai ko to zan kara kiran ka mun tattauna magana alhamdulillah